wallahi ce akan ka fila yana naira 170 wata abokina na ji ma jimami wallahi Allah filan 170 yanzu ga ne ka sa 200 zaka sai gaskiya ne wallahi tallahi ko mai hawa yake yana sauka ni nace Allah san ka san ga ne ga dan fita mana da kircha ne ka san ma la a cire muku kenan ka san ana tare yi kawai ba wasa dan su baba ne da ni da su baba ne name your top rappers ni a wajen su baba ne da na shigo sai ka ci ana a hoton da naga ana yi da ni kuma gaskiya ne to ku gyara to ku shirya maya na kai ka haɗe hannun gaba ɗaya wa zubin 10 kenan gani dai wancan ya nuna 3 wannan kuma ya nuna 4 to fa ni kuma shi sa na nuna 10 saboda kudin nan ƴaƴan manya ne ta yayyuwa ko za a kai gwamna ne ya bada tallafi shi sa in tura 10 babu gaskiya ne 10 to bismillah dauka ko kuma kai ina ba me yake haka kuma abin da yake 15 kenan shine ku dauka gaskiya ne to ana nufin dai sai ka ba mu rata kenan shine bismillah to bismillah ni ta kusunta ishe mana no wala yawa gaskiya za ka samu 15